DJ KRB on the mix. Jacksboro POA. Soyayya garwashi kuna ta yi min na gaza tashi, kin samin harsashi kirji na kin so kan mashi, ciwon da ke a jikina dole a yau ma in gaza tashi. Makarantar soyayya kun gane san ba a yin fashi, kai cuta cikin su wannan kasan ka dau bashi, komai daren dadewa kasan wata ran za ka biya shi. Zance na zan furta soyayya ce ta yi mini kunshi, so ya sa na zama kamar tsuntsu mai neman tashi. Kyakkyawar tarbiyya ko makaranta ba ta fashi, a takaice dai mun shaku da ke amma kin sa na alayi. Cikin raina na ji zafi tamkar kin wata min shayi, kin sa na zauce na zama kamar mai iban yayi. Sana a tutar karshe kin bar ni ina ta bulayi, ƙauna ce ta damu da ke zancen rabuwa karki mini don Allah. A san kiki gane yanzu ko na zarce da wula, soyayya na shigo amma ta kai ni cikin wala. Zafin to ya zarce harbi na kunama, in ba ke ya gaba na to zan kama. Dan Allah ki fahimta zuciya kin mini sata, a so yau na gawarta, a kauna kin cancanta. Cikin so na cire tuta, na samu diya mai tsafta. Kar da ki bar na ako da yaushe a tare da ke zan zauna, in ba ke a gabana alƙalami na mai zai zana. Minti ɗaya in ba bike zuciyata za ta yi ƙuna, ki gane ina ƙaunar ki zuciya ciki can kika zauna. Ba mai cire min ke yau tun da zuciyata da amana. Ƙauna ta kai ƙauna yau gani da gwanata, tauraruwa ado a samaniya kin zarce 'yan mata. Aka kai ki gidana tabbas ranar zaki gagata, inda zaki a ranar tabbas zan zarce magabarta. Alkawari muka kulla kin bar ni cikin wata daula, kin sani a soma dalla, ki kula da ni dan Allah. Cikin daular so kika sani kar da ki bar ni ki juya. It's DJ KRB on the mix, baby.